da cewa da gwamnatin jihar Katsina ta saka wadda za ta fara aiki daga gobe, wannan doka ta wani hanya za ta fi shafar ka, kuma me za ka iya cewa game da wannan doka? To gaskiyar lamari a matsayina na haihen dan Katsina kuma mazaunin Katsina sannan mai kasuwa a cikin Katsina, ni wannan doka zan iya cewa na ji daɗin ta ba don komai ba saboda yanayin cikowa mutane da ke akwai, sannan kuma yanayin matsalolin da ake samu game da garuruwa daban-daban na ɗaukar cuta da ake yi. Yanzu misali in ka ɗauka Kano kaga daga mutum 10 kaɗan yanzu gashi cikin 'yan kwanaki an kai 30 da kusan 7. To amma idan gwamnati ta zama ta takaita zirga-zirgar mutane, to wannan zai taimaka wurin rashin yaduwar cutar za ta dan samu sauki wurin bazuwa tsakanin mutane. To ya za ka bayyana hada-hadan mutane a yau ganin cewa dokan nan gobe za ta fara aiki kuma nan shagon ka yake, ya za ka bayyana yadda mutane ya akwai hada-hada ko yau a kasuwa? Gaskiya alhamdulillahi akwai hada-hada, akwai cikowa sosai, sai dai cikowa ba tamu bace ba mu masu da yarukan a baya. Hada-hadar da ake yi yanzu, hada-hadar da kasuwar da ake yi yau kasuwa ce ta abinci, ta kayan cehone, ta kayan masarufi dai kawai jimilla. Amma mu yanzu masu da yarukan a baya muna nan muna kallon suna wucewa, muna musu fatan alheri.